isiya yaran waka. Taka matakin ni a dama ban taka ba, Rabbi ya yi min kusani bayin kai ne ba. Waka da rike ta a gare ni sanan sana'ata, cikinta na girma haka da ni ne na rike ta. Ummu ta yarda ta faɗa abba ya amince, ni na yi waka a gare ni ta zam sana'a ce. Cikinta na girma haka na so dai mu kasance, wasu masoya suka dojin aiwakata, wasu su gani wadadin ba sa fa gani na. Allah ka yi komai tsayin kai na ne ba, Allah karo ni basira ban kasa ba. Na je a ƙasata ‘yan nishar na gaida ku, sannan fa ƙasata Nijar a cikinta na girma, cikinta na girma haka dinni da na yi wayo. Ko fa ina dai faɗaɗɗa kai fa ƙasata, ni fa ƙasata ta yi min riga wando. Da na yi kuka amma akan waka ne, ina shi kunci sannan fakan waka ne. Cikinta na jure haka dai ai ta zama jiki, Allah ka amin komai sannan fakan waka ta. Ni a ganina kurna ba ta kai zure, ko tafiya dai zama yi ai ba mu gwaro. Za mu gazawa manyan mu za su daga mu, mun ga haiwa sannan kuma sun gaida mu. Mu a tsarani wannan kuma ba mu gazawa, mai yin waka ba na so ne ya gazawa. In ka yi nema na harkar zai ka gazawa, dage nema ai kagam babban ƙwaro. Soyayya da na soyayya na yi zance, ni isiya ma sa'in da ina yaro na. Ni isiya ma maganar da ban iya ba, ni fa kusa ni ban san wani ne ba. Yarin tata na gajin wani motsi kaina, can a dare ma na ji an da gwabce idona, ni a mafarki na gano wata mace kuma. Ta zo a wurina ta faɗa mani wane ne kai, ta ce fa gida ne ni ne aibar adama ne. Kai ka yi barci ba na zo ba na fage ka, amma ka sani dai aikanka akwai wani zance. Ni ki faɗa min shin wani irin zance. Ranar fata koma ni ban ƙara ganinta, ta ce na yi barci sabakar na faɗa ma kowa, amma dai kuma wata rana ta dawowa. Wayo kaina ta faɗa mini babban zance, soyayya dai waka fakanta na girma. Ni isiya ma waƙar da ban gane ba. Nan na tsayawa labarin bai kare ba, ku bi ni ta gaba waƙar ai